Audagadaga, Audagadaga, Audagadagitagitag, Sanawatagagawa, Mimutakarmi, Himanchi, Amma gaben nan danka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu. Ku yi mana subscribe, like, kuma comment. Ta nan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ku ci gaba da mana subscribe, like, da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske. Irin haɗin kan da kuke wa mu na bibiyarmu da kuke na jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Shi ya sa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribe, like, da kuma comment, saboda ta nan ne da zarar mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin ƙara jajirce mana da kuke na bibiyarmu da kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuke na bibiyarmu da kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Kuma ba iya wannan shiri ba sauran fina-finan Kanun baki ɗaya za ku ga muna iya bakin gwargwadon ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku duk wani abin da muka san zai ilmantar kuma ya nishaɗantar ya faɗakantar da masu sauraro. Mun gode ƙwarai da gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuma jajirce mana da kuke na bibiyarmu da kuma jin dukkan wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da irin ƙara jajirce mana da kuke da kuma ƙara bibiyarmu da kuke na jin duk wasu shirye-shiryenmu. Mun gode matuƙa ƙwarai.